وأنكم توكلون على الله تعالى حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير. Da a ce kuna dogaro ga Allah hakikanin dogaro da shi da ya arzuta ku kamar yanda yake arzuta tsuntsu yace tagdu khimasan wa taruhu bitanan za ta yi sammako tana khimasan jin yunwa ba komai a cikin ta amma sai ta maraito tana bitanan ta kuma cika cikin ta amma abinda malamai suka ce abinda wannan yake nufi ta yi sammako kuma ta maraito saboda haka abinda ake nufi karkace zaka zauna ba zaka nemi komai ba ta shi kai takassub kaman yanda ta tashi tai sammakon alal akali yi sammakon fitan bakiru fi talabir rizq ha kuma kamaraito din ka dawo samarwar wannan kuma yana hannun Allah fitar taka ba ita zaka sa ka samu ba amma fitadin domin shine dalilin kana so